Shin ko kun san naira nawa ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce a zabtare a cikin kuɗaɗen ku a matsayin haraji a cikin shekara mai karasowa ta 2026? Kamar yadda muka sani akwai sabuwar doka ta haraji da shugaba ya kaddamar wadda za ta fara aiki a farkon shekarar 2026. A yau za mu warware muku zare da abawa a kan abun da ya shafi wannan doka ni da Barista Bashir. Sunana Barista Bashir, dan yau ka fara kallo na ina bidiyoyi domin tallafa al'ummar na Arewa fahimtar wasu dokoki na ƙasa da yadda za su ba haƙoƙinsu. Da share da like da follow domin samun ci karuwanka da kuma karuwan yan uwa. Barista, shin ta yaya wannan dokar ta haraji za ta shafi mutane musamman al'umma waɗanda suka kasance talakawa? A matsayinka na ɗan ƙasa za a zabtare maka kusan har zai kai kashi 25 cikin 100 na abin da kake samu a cikin na shigan kuɗinka na yau da kullum, idan har ya kasance kana samun kuɗin da ya haura 800,000 a shekara. To amma me wannan yake nufi, Barista, saboda al'umma su fi fahimtar abin da kake nufi? Yana nufin cewa idan abin da kake samu a shekara gaba ɗaya an haɗa kuɗin shiganka a shekara bai kai 800,000 ba, ko kuma ƙasa da 800,000 ne, to kai baka cikin wanda za su biya harajin ko sisi a wannan ɓangare. To kenan Barista, idan adadin kuɗin da mutum yake samu a shekara bai kai wannan adadi da shi shugaba ya shata ba, wani irin haraji zai shafi shi kenan? Sai dai harajin da zai iya shafan ka shine na irin su VAT da sauransu. Amma ku sani cewa idan kana samun kuɗi da ya kai 801 a shekara, wannan yana nufin cewa misali yanzu kana samun 60,000 da wasu ɗan canji a duk shekara, a duk wata, in aka haɗa a shekara kaga zaka samu kuɗin da ya kusan haura 800,000 din nan. So wannan dole ko gwamnati za ta sa hannu a ciki, kuma abin da za ta sa shine za ta iya cire kaso ya kai har 25, shine a raba 800,000 din nan misali da 800 da 10 gida 4, sai a baka ɗaya, sai a ɗauki ɗaya, gwamnati ta ɗau ɗaya, kai kuma ka rike sauran. So wannan shine amount din da gwamnati za ta iya cirewa, amma ba lallai dole ne zai kai wannan kaso 25 din ba, amma dai mafi ƙololuwan abin da zai iya kaiwa kenan. Wannan kenan. To amma Barista, idan wannan haraji bai shafi mutane ta wannan bangare ba, ta wani bangare kake ganin zai shafi al'umma? Idan bai shafe ka ta nan ba, kuma zai iya shafiyanka ta abubuwan da kamfanoni suke bayarwa, saboda kamfanoni da kuɗin ribarsu da suke samu a shekara ya haura miliyan 100, to su ma fa an ƙara musu tax ɗin nan daga kaso 10 cikin 100 zuwa kaso 30 cikin 100. Kun ga abin nan inda ya shafe su suka samu ƙarin kaso 20 akan abin da suke bayarwa a da, kaga dole abubuwan su ma su ƙara shi, kaga abin da ya sake juyowa kai kanka kai talaka. To Barista, yaya idan ya kasance ribar da kamfani yake samu a shekara ta gaza naira miliyan 100 fa? Haka idan kasance kamfanin kuma yana samun riba ne da kuɗin da ya gaza da miliyan 100, to shi ba a cikin wanda zai biya wannan haraji. Sannan idan kasance jarin kamfanin nan bai haura miliyan 250 ba, idan ya kasa da miliyan 250 ne, nan ma ba zai biya na capital gain tax ba. Idan kuma ya kasance jarin ya haura haka, to ka sani kamfanin nan ita ma za ta biya da wannan haraji na capital gains tax, shine wanda ake cewa CGT, capital gains tax. To amma Barista, akwai wasu haraji da kake ganin za su iya affecting din al'umma bayan waɗannan? Akwai haraji daban-daban wanda da ya shafi wasu kamfanoni da sauransu wanda zai iya affecting talaka. Sai dai bangaren VAT akwai abubuwa kamar kayan abinci, mai da sauransu, duk an cire musu wannan VAT ɗin da ake biya, da irin su abubuwa da ya shafi al'umma suna amfani da shi sosai yau da kullum, to su an cire musu VAT ɗin nan. Amma kun sani cewa wani abin ana kwace shi ne da hannun, me ake cewa a Hausan, an karɓe shi da hannun hagun ne, ko an kawo shi da hannun dama, na manta dai yadda Hausan take. Sunana Abubakar Lawal Abubakar. Sunana Barista Bashir, kamar yadda kuka sani, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.